wannan shine FL ɗin kenan. Bayan ka yi installation ɗin shi kamar haka, ka ga su, za ka iya downloading ɗin sample. Sai ka ɗauko piano ka. Shine amshi ɗin kenan da nake kaɗa. Labbaika Rasulallah. Kun gane? To shine idan kana da bukata sai wurin kun ga mai tare da kayayyaki ne gaba ɗaya, tana da kayayyaki. Kaga ɓangaren recording kuma ga inda za ka taɓa. Bayan ka taɓa empty, ka taɓa nan. Kamar haka, bari mu ci wanga. Lamuni. Okay. I'm sorry. Lamuni nake nema in yabo ga mai girma. Screen recorded ba zai bani dama in aji murya na ta fito ba, saboda screen recording da alama shi. Kaga ma nan za ka shiga ka sa mata effect kenan plus, ka kawo mata kayayyakin gyaran murya. Ka ganta ba iri ɗaya da wa'incan tsohin yayin ba. Duk komai nata yanzu ga normal ne aka mata, ga tone. Ga nan tone kenan, inda za ka saita tone ɗinka. Kun gane? Ga nan speech auto tone, za ka setting key ɗin shi. Duka ga yanan bai da wahala.